Assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwan ka na farko wannan channel din, muna roƙonka daga danna mana subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Na matsa sosai, zan biya sadaki kuma zan dau nauyin komai, in ji wata kyakkyawar budurwa da ke neman mijin aure. Wata budurwa ta cire kunya, ta fito kan titi tana neman mijin da za ta aura tsakani da Allah. Matar ta ce tana da kuɗi kuma ta alƙawarin ɗaukar nauyin aurenta, ba ta son mijinta ya wahala. A kasar Tanzania, wata kyakkyawar budurwa ta cire kunya ta fito neman mijin aure kan titi, dauke da allon rubutu a yankin Buza da ke birnin Dar es Salaam da kasar Tanzania, kamar yadda Aminiya ta rawaito. Hakanan kuma budurwar ta bayyana cewa yawan shekarun namiji bai dame ta ba, bukatar ta shine cikar burinta na yin aure. A wani hoton bidiyo da ya watsu, budurwar ta fito kan titi dauke da allo wanda ke dauke da rubutun "Ina neman mijin aure da ke tsakanin shekara 20 zuwa 70". Budurwar ta bayyana cewa ta ɗauki nauyin al'amuran bikin aurenta, kama daga sadaki da sauransu, kuma a cewar ta har yanzu ita budurwa ce, ba taɓa sanin ɗa namiji ba. Kamar yadda take cewa, na ɗauki nauyin biyan sadaki kuma tuni na tanadi zoben aure na, zan siya wa angon kayan da zai sa ranar biki, fata na in samu miji mai tsoron Allah. To ko me yasa ta fito kan titi neman miji? A cewar ta, tana tsoron lokaci ya ƙware ba ta yi aure ba, don haka ya zama tilas a kanta ta ɗauki matakin da ya dace don kaucewa matsala. Kamar yadda take cewa, kullum ƙara yawan shekaru nake, ina ƙara tsufa kuma ina buƙatar namiji a tare da ni. Ina da yaƙinin cewa ban karya doka ba, ni na yanke wa kaina shawarar ɗaukar wannan mataki. Ina da kuɗi kuma zan ɗauki nauyin komai. Matar ta ƙara jaddada cewa ita mai kuɗi ce, a don haka babu wata matsala da ta shafi kuɗi, matuƙar ta samu mijin da zai neme ta da aure. A cewar ta, ba wannan ne karan farko da ta fito neman mijin aure ba, ta yi a baya kuma za ta ci gaba da yin haka har sai ta cimma burinta. Tofa, Allah ɗaya gari ban ba.